kalbina kace sanadina inda na furta kalmar su a bakina wace ce ke da in har na ganki dole na danyo murmushi na bude washirya kiji kalla gabe a jikina kina gaba na barbar kar da ke man nisa kisa na rana Azuka one ton beat. Na zam zautacce inda har wani zai sa majalisa to zan zama hutacce domin ke na rike madadina jiri na jikina in ba ke ne ban kula kuma shi ne ra'ayina a bani ke ya masoyiya akan ki zan gyala dukiya ki zo ki yanta ni kin biya alfa ke ce sarauniya jini da hanta da jijiya zan daki ko za ni sha wuya gida da mota da dukiya mallaki na kikin biya soyayya na kama da yar hausa soyayya na kama da yar hausa na fita ta wara a cikin yan mata domin ba ta guje wa batuna na furta sannan ba ta rage kai inda har na ganta masoyiyata ta farko aminiyata ne da ke zan yi rayuwata ta farko uwar gidata yana yanzu sai da ke ba da nan yin dafa ke duk wahala ta da tsallake kan ki zan tura sassake samun kina shafa wuya yar hausa tausaya ko za a faskara ni a nan da tsari ba zan daina binki ba saboda kin fi mata ki zarta kowa ki ce a sauran gaba que dejo, lo único que sé.